Salam. Ya kamata ka miki roƙo. Ya kake ta mammatsawa? Kake da mai ba ka. Ya kake afkan man ba dan su. Ai tsorata ni kike wallahi. Oh god. Haba ina. Ni ce fa. Stop moving further. Ana san ke ce din da ya bata. To ka daina gudu na. Ina zaki je Maimunsu? Anyway, kafin in tafi akwai sakon da nake so in baka. Wani irin sako? Saurin me kake yi? Imran, ina so ka sa wa ranka baka taba sanin wata Maimunatu ba. Ina so ka kaddara cewa alaka bata taba shiga tsakaninka da wata Maimunatu ba. Saboda dukkan abin da ya faru, it's a plan, a tsare take. An yi ni dan a yaudare ka kawai. To kuma, thank God, an yaudare ka, everything went successful. Don't worry. Ban fahimce ki ba Maimunatu. Poor chip. Kai hakuri, ba laifina bane. Komai da ya faru, an yi shi ne dan a tabbatarwa da kawata cewa maza ba su da tabbas. See you next time.
yanzu kina ganin ya dace mu nuna ma Fadila wannan bidiyo? Saboda me yasa kike tunanin bai dace ba? Ba ita ce ta ce ta ji ta gani ba? Saboda haka wallahi sai an nuna mata. Sai na tabbatar mata da cewa ta fahimci maza a baibai. Enough. Alamu sun nuna cewa mu ne muka rinjaye Fadila sannan mun yi nasara. Haba friend, me kike zubar da hawaye akan common just da namiji?